Waƙar fim ɗin Fanan wanda fitaccen tsohuwar jarumar na a masana'antar Kannywood kuma matar Sani Danja wato Mansura Isa ta ɗauki nauyin shiryawa na ci gaba da matukar ɗaɗa jarumar da ƙasa. Domin waƙar wacce mawaƙi Umar M Sharif ya rubuta suka rera tare da Zubaida Mu'azu wacce Sani Danja ya hau kanta a cikin fim ɗin na Fanan. Tana ci gaba da kamshin dan goma domin tun bayan sakin wani gajeren bidiyo da Mansura Isa ta yi tana rawa tare da bin wakar ne, wakar ta dauki hankulan al'umma da yawa wanda har wasu mata a cike da wajen masana'antar Kannywood su ma suka dinga kwaikwayonta suna yin gajeren bidiyoyi suna wallafawa tare da bin irin wannan dai wakar. Kuma da alama daɗin da wakar da ita kanta uwar gayyar ya mata ta ci gaba da yin wasu mabambantan gajeren bidiyoyin tana bin baitocin wakar wanda hakan ke nuna tasirin yadda wakar ke burge ta. Kamar da yadda muka rairayo muku wasu daga cikin nata da na wasu masoyanta da ma shi kanshi wanda ya rubuta tare da rera wakar wato Umar M Sharif din yayin da yake bin wakar a studio. Tunda kai na sa gaba ba ni babu fargaba yaƙi ba zai ci ni ba, ba zan guje ka ba dan ban gano kamar ka ba, ko da akwai ba za na je ba. Zani da ke ko a ina a ganni da ke ba magana, hirar mu da ke in na tuna sai in ji na fara zama. Domin kyan halinki, domin kyan surarki, domin kyan tafiyar kyan fuskar kina da sanki. Ya ta albarka ce cikin dubu na tantance, samin ki babbar sa'a ce in mata kauce ga Fanan. Wacce za ta kai yane masoyina na ji da ni, kuma ya gani zai sani ina cikin farin ciki. Allahu ne gwanin sani, cutar da babu magani, babu kankani, soyayya na ciki. So maraba an kujera kai na zaba, za ni aura zan yi gaba, babu kara wanda ya ce zai taɓa ka ni Fanan. Ƙaunar ki cikin zuciya na baki kai na tuni, yadda zaki da ni hagunki ba na gani aibu, gare da ke magani sila ta warkar da ni, Allahu ne masani gaibu. Ba wata bakuwa wacce zan ba ruwa, ke kaɗai ce kawa uwa masoyiya mai kiran damuwa. Fanan donar ki cikin zuciya, kiban soyayya na zo kiban. Wacce za ta kai yane masoyina na ji da ni, kuma ya gani zai sani ina cikin farin ciki. Allahu ne gwanin sani, cutar da babu magani, babu kankani, soyayya na ciki. So maraba an kujera kai na zaba, za ni aura zan yi gaba, babu kara wanda ya ce zai taɓa ka ni Fanan. Ƙaunar ki cikin zuciya wacce za ta kai yane masoyina na ji da ni, kuma ya gani zai sani ina cikin farin ciki. Allahu ne gwanin sani, cutar da babu magani, babu kankani, soyayya na ciki. So maraba an kujera kai na zaba, za ni aura zan yi gaba, babu kara wanda ya ce zai taɓa ka ni Fanan. ƙaunar ki cikin zuciya Babu magani, babu kankani, soyayya na ciki. So maraba an kujera kai na zaba, za ni aura zan yi gaba, babu kara wanda ya ce zai taɓa ka ni Fanan. ƙaunar ki cikin zuciya, kiban soyayya na zo kiban. Allah
gaibu na wata bakuwa wacce zan baruwa ke kaɗai ce gawa uwa masoyiya mai kiran damuwa faɗin wani riki cikin zuciya kiban soyayya na zo kiban faɗin wani riki cikin zuciya kiban soyayya na zo kiban ni falan farin cikin zuciya ta kai kaban soyayya kai ne kaban na baki kai na tuni yadda zaki da ni hagunki ba na gani aibu gare da ke magani sila ta warkar da ni Allahu ne masani gaibu ba wata bakuwa wacce zan baruwa ke kaɗai ce gawa uwa masoyiya mai kiran damuwa fanin wani riki cikin zuciya kiban soyayya na zo kiban tunda kai na sa gaba ba ni babu fargaba yaƙi ba zai ci ni ba ba zan guje ka ba dan ban gano kamar ka ba wanda akwai ba za na je ba ni falan farin cikin zuciya ta kai kaban soyayya kai ne kaban Assalamu alaikum jama'ar Gambo da kewaye. Hausawa kan ce kyan tafiya dawowa, haka zalika da mai kama ake yin kota. Yanzu lokaci ne da haske ya bayyana, duhu kuma zai yayi da izinin Allah. Wato dai an yi walƙiya, gaskiya ta bayyana. Ja mu je farin jakada, gamji ɗan ƙwarai, sardaunan Gombe, jagaban dadiya, kuma gamzakin tangale. Dr. Jamil Isiyaku Governor.